As usual, sai ko AMK Crypto Hub. So yau za mu nuna yadda mutane za su use Autoclicker su yi mining na Bloom. Yadda za su use na Autoclicker wanda yanzu ake amfani a yi mining na Bloom. Saboda mutane da sun tara ticket 100, 200, 300, 400 har 500. So ba su san yadda za su yi su buga ba saboda zai take a lot of minutes, hours kafin su buga. Suka ce sai sun ɓata time da yawa. So za ka use wani Autoclicker kawai ka shiga ka bar shi ya dinga taɓa ma, kawai ka yi play again za ka dinga dannawa har ya gama taɓa ma game naka. So amma ban san ko yana da side effect ba, ko za su zo su yi dedicating ko su wani abu. So you have no risk no Ferrari, no risk no Ferrari, no risk no reward. So amma wannan risk ne saboda ba mu tabbacin ba za su kama ba. So the first thing you gonna do is ka nema message browser, sai kuma zan ajiye link guda huɗu wanda mutum zai amfani da shi insha Allah. So da su za mu yi amfani. So ga su nan 1, 2, 3, 4. Guda huɗun nan su za mu yi amfani da su 1, 2, 3, 4. So bari mu shiga message browser, bari mu yi copy na farko ɗin wannan, sai mu je message browser mu. Sai mu pasting na link ɗin a nan. Sai mu copy sai mu yi searching. Mai ɗan jira yana delay saboda network ɗin akwai congestion da yawa. So dai sai dai a ɗan yi haƙuri, bidiyon zai ɗan yi tsayi saboda a yi explain yadda mutane za su gane. So kun kalla ya kawo. So abin da za ka danna ga shi nan, wannan abun sign na download ɗin nan shi za ka danna. File ne za ka yi downloading na Bloom. Zai kawo mana download mu jira. So ya danna mu already, ya yi downloading. Kun kalla download saura open. So mun gama da wannan, sai mu ƙara komawa secondly, sai mu yi copy na biyu. So mu yi copy sai mu koma, sai mu shiga search bar namu, sai mu pasting nashi mu yi searching shi ma. Za mu yi downloading extension ne shi kuma. Okay, wannan wani yare ne amma dai adding extension kowa ya sani. Za ka danna nan ne sai adding. Ban san wani yare ba ne dai. Za ka danna okay. Ya gama hawa, sai mu koma mu copy link na uku, shi ne wannan. Sai mu ƙara komawa shi ma mu yi pasting. Mu yi pasting nashi haka, sai mu yi searching. Shi ma extension ne, mu jira ya kawo. Sai ku yi adding nashi. Mun jira zai kawo mana description, mu danna okay. Sai ka danna okay. So zai adding shi ma extension nan, sai ka ɗan jira. Ga shi nan yanzu ya gama hawa, ya hau shi ma extension ne. Sai mu koma the last and the least, shi ne za mu je mu copy na web. Shi web inda za mu yi login na Telegram namu ne. Shi login na Telegram namu za mu yi. Sai ka danna search bar, sai ka yi pasting nashi. Mu jira mu dai, yauwa ya shiga. So sai mu yi selecting country. Idan bai kama country a saman nan ba, kai selecting country naka. Sai ka sa number wayanka a ƙasa, bari mu sa na Telegram naka kenan fa. Sai ka danna next.
So sun ce sun tura min code. Okay, bari na je Telegram na duba. Okay, ga code ɗin 10549. Sai in sa a nan 10549. Okay, so ya ce min in sa pin na password na Telegram da na kunna na two factors. Bari na sa next. So allow notification. So kun gani kun ga ya shiga, ga Bloom ɗin ya kawo. So abinda za ka yi, za ka danna launch, za ka danna launch Bloom, sai ka shiga game ɗin launch. Ya buga maka, sai ka danna wajen nan wajen extensions naka, sai ka danna, sai ka duba ina yake. Okay, gashi nan, wannan sai ka shiga kai, sai ka danna wajen settings ɗin nan. Okay, sai ka ƙara danna settings ɗin nan. Okay, sai ka danna import from zip. Okay, sai ka zaɓa media sticker. Ka zaɓa, za ka je ka import wannan file da muka yi downloading na farkon can. So idan baka kalle shi a nan ba, za ka danna recent. Okay, bai kawo recent ba, sorry. Za ka duba document, za ka kalle shi Bloom. Okay, ina yake. Bari kawai muyi searching. Yawwa gashi nan, sai ka danna Bloom auto clicker. Okay, so yanzu ya riga ya hau. So sai abinda zamuyi, zamu koma cikin Bloom namu. Misali haka, sai mu danna a wajen launch Bloom ɗin nan, mu ƙara shiga boot namu. Jira ya buɗe. So ya buɗe, so kun kalle shi gashi nan a nan wajen. Sai abinda aka danna kan settings ɗin nan. Sai ka maida komai zero. Ice ma 0. Flower skip 0. Okay, sai ka danna go. Okay, keyboard ɗin ya ƙi aiki. Shikenan, sai ka danna kan settings ɗin zai koma. Tunda keyboard ɗin ya ƙi aiki, sai ka danna kan settings ɗin za su koma. So abinda za ka yi, za ka danna play. In ka danna play na wannan play, yawa ya kunnu yanzu, sai ka danna play na Bloom haka. So yanzu kun kalla ko shigowa ma ba sa yi, zai dinga taɓawa, ya bar ice, zai dinga skipping bomb da ice ba za su shiga ba. Iya flowers naka zai taɓa, kuma ba zai skipping ko ɗaya ba, misali kar ya skipping shi ma 0. So haka zai dinga playing game naka, kai kawai za ka dinga danna play again. Kawai za ka bar shi zai dinga taɓawa, ba sai ka dinga dannawa da hannunka, ka gajiyar da hannunka ba. Haka za ka yi dinga dannawa da kanshi. Okay, haka. Kun kalla ya tara mana 189, sai mu ƙara danna play. So haka za ka yi, shine yanda ake amfani da auto clicker na Bloom kenan. Haka za ka dinga yi. Kai kawai danna play again za ka dinga dannawa. Haka in ka fita kuma same procedure za ka zo ka ƙara shiga settings ɗin nan ka maida su 00, ka danna play, sai ka danna launch boot na game naka, ka shiga play games naka, shi da kanshi zai dinga taɓawa, ko shigowa ba za su dinga yi ba. Ba za su ma shigo ba wai har ya zo tsakiya kafin ya dawo. Tun kafin yana kan shigowa saman zai taɓa ma da kanshi. Haka za ka dinga yi. So haka ne. So amma ba mu san har yanzu ko akwai wani side effect ba. So no risk no Ferrari. Shine kawai abin da muka sani yanzu. In za ka yi take risk, sai ka je kai ma ka yi, ka bi procedure ka yi.
zan ajiye duka link ɗin a cikin Telegram group namu ko kuma a ƙarƙashin comment section a cikin YouTube channel namu. So don't forget to like this video, share and subscribe. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.